sahur jama'a yana daga cikin sunna azumi ta ladabi ba gwaninta bane kace kai baka sahur ko dabino ka tashi kace ko ruwa ka tashi ka hadiya makwarwa guda ba gwaninta bane sannan yana daga ainihin wato tabbatar da lokacin sahur jama'a shine lokacin da alfijir yake gab da ya fito ba so kace zaka yi sahur tun karfe 10 na dare an fi son ka jinkirta sahur ɗinka yadda da ka gama sai alfijir ya fito to ta yiwuwa ka jinkirta kuma kana cikin yi baka koshi ba sai ka ji ladan ya kwada kiran sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba komai sai ka ci gaba da yin sahur ɗinka har sai ka gama ka sha ruwa ka wanke hannunka wannan bai bata azuminka ba amma kafin ka fara sahur sai ya zama an kira sallah to wannan kuma babu yadda za a riga an rufe kofa kafin ka sawo kafa ina fata an gane